duniya gode ma Allah. Bari ya zahi. Allah kawo mana mafita. Allah kawo mana mafita. Allah kawo mana mafita. Assalamu alaikum. haraka baba na kai magani bai san buɗa. Wallahi a haka take. An ga motar ga. Na ganta. Allah na san kai ka san kwacin garin ka. Wallahi tabbas. Kai ka san kowa. Lallai. Ta mai son ta ban raƙumi bayan motar ga. Raƙumi? Bai haƙari ga. Raƙumi? Raƙumi duka su. Ina dai da jaki dai. Yaro Allah. Mai na san ya haƙarin ka Ya wallahi. haƙari na wallahi. Don tsohon ma'aikaci yake ko naira baka da yanzu. Kaga alama ai. Ni ma da ban taɓa yin wani aikin gwamnati ba na yi. To madalla. Don ni ina dan buga. To madalla. Amma gaskiya babu mai raƙumi babu mai jaki. Sosai dai. Akwai dai mai wani dan tauri. A ba kawo ma shi suka ba da mutum. Busu To kwarai. ka mishi wani kwallon da shi mana tun daga kowane kilo wani lai bai take. Ba ka ma yayin dole ba ma kila ba in ba kawo ma ita an kai ba kawo ma shi an kai bola ba kai. Kana ganin mai Amma ga harkar ga kaida sai ka ban dubu ko cikin harkar. Don ni ba shiga cikin harkar. yawa kamar da baka dubu ko wani zaka Kai dai zaka ban dubu ko ne kawo ma mai baka dan tauri ka bai mutu. to nan za shekara uku ina baka dubu na uku. Ba dai ka bi ba in ka yadda dai Na da ban da matsala. shekara dubu Yanzu uku. gaba Shekara dubu uku. Shekara dubu uku da baka dubu. ko duniya ka ga take hada yanzu. A to Kai ya mai magana. Kana son tauri ko ta ka mi taure babu. madalla bare ta hori To sai ka abin ga. To ya ni ma kwai hukuri da sai an yi mama da.